yanzu dai madar ka duba gani yawon da muka shatin safi ko anini ba mu samu ba taro ni ga bakin ciki na makwara daya in na je gida to me zan ce mu iyali na in ce musu ban samu komai ba to ani ban maka ta zuwa gida ba dan haki ni dai ina baka shawara ka daure ka je gida iyalinka ta ganka saboda su sani ka dawo kuma sun tabbatar da baka samu ba ka ji madari da wata magana zan kai masu babu ne yanzu da kai muka fito tun sahe muka fita neman na an ci an ware rana daya ba mu samu komai ba wai an bude wajen shagon kemis da wajen siya abinci da baki na zan je in siyo ko anini ba mu samu ba tun sahe ni yadda ka gani nan ma ban ga ta zuwa gida ba ga yashi ana zan dan yi bacci na idan aka kira sallar magariba an sha ruwa sai in dan karisa gida amma dai ka daure ka je iyalinka ta ganka to kaga mazari to bari ma ka je duk wanda ya zo ita da ni in dai ba kira sallar magariba aka yi ba na sha ruwa Allah ya sa tsakanin what Allah isa Allah ya sa abin ma ba zai kai aka ba ba ma zan dawo ba kaga tafiya ta na fito gida ina ta tafiya sai na hangi chicks mai kyan tafiya sai na je gare ta nima na tsaya wannan gawa ne ko kuma ba illa tunda ni ne dan mai dala ko ina Hala alhamdulillah a kira sallar magariba ne wace magariba yanzu kai bawa Allah duk shelan da nayi da zan kwanta a wannan gudu na cewar kan uban da ita da ni matakar ba an kira sallar magariba ba ne kira sallar shan ruwa har na tafka Allah isa yanzu ka zo ka tare ni in tashi da rana ba ko ba in malam daga taimako tumar uban da idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu ka danna subscribe sai ka danna alamun ƙararrawa don sanar da kai da zaran mun ɗora kyawawan shirye-shiryenmu na gaba. Muna godiya da kallon shirye-shiryenmu.